kasada babbar cuta shi girman kai rawani na siya ni mutum ne na jama'a ba fariya nake yi ba yan uwa suna na Usman Sani waɗansu har sukan ce san kowa Allah dan habibuna ka haɗa mu da mutanen arziki ka ƙara wadata ta zuciya Allah dan manzan ka ma'aiki kake badawa kake hanawa ka ba mu raji Allah magaji ya bawo kowa wallahi ba mu hanawa mugun ji mugun gani talauci jahilci Allah kai mana tsari da su ka bar mu da annabi san kowa sallallahu alaihi wasallam mutane kala kala a rayuwa a duniya sai kai hakuri idan baba hakuri ba ka zauna fa da kowa ba mutane kala kala a rayuwa a duniya sai kai hakuri idan baba hakuri ba ka zauna fa da kowa ba